Labarin yadda mijina ya ci ni a hanyar Bauchi. Mijina mun fito gida ne kusan yarjiya na gaya muku ai na yi aure kuma wallahi yanzu harka na fi tafiya take saboda zalmululu yanzu ina kallon ta kusa da ni ba da matsalan ganin zalmululu gudu sanda nake so zan samu saboda fa kusa abokin babana da na aura fa ya iya bani kayan aiki na sha gaya muku cewa ina jin daɗi na kuma ina menene ina cin karaita ba babbaka a cikin gidana domin hakan gaya muku kai fa ni ya rajiya dama na san halin oga da ni na riga na sabar masa halayensa daban-daban hannu kuma na sabar masa abubuwa daban-daban yadda ya kamata mun tazo kawai za mu tafi Bauchi ni da oga gaya muku muna kan hanya muna tafiya ni da shi muna cikin fira kusan mutumiyar ku kullum fa tana cikin harkan gaya muku sai na kaman ban sani ba sai na nuna bacci nake yi na sauke gaggele na kawai sai ya fada sai menene ga nonuwa na sun fito waje fa oga fa shi yana tuki yana kallo dama abin da nake bukata saboda ina ji na fa ba zan iya bari mu isa Bauchin nan ba domin haka a hannu nake ina son na ji fa kawai ina ana ci na domin haka ni na rasa kuma na ga kaman fa gaba jeji baya jeji ne to ni yanzu ina oga zai ci ni ba na rasa ya zan yi saboda kuma kun san ni ba na iya hakuri saboda idan ban samu zamanulan ba zan iya suma kuma zan iya shiga wani yanayi ko kuma wani hali na rayuwa domin haka kawai sai na sauke idan na nuna ma oga haka kan na nuna mishi signal da kaina ya sake steady to domin haka shi ne tunani da shawara ta kuma da tunani na da kwakwalwa na to wani hanya zan bi ma oga ne fa yadda oga zai kawai da hankalin shi zai dawo kaina ya zo ya ci ni da kansa kawai sai na zuge riga na saboda riga na dama irin mai zai nan ne a gaba kawai sai na zuge riga na ta zo ta gaba domin yadda oga zai rika kallon kayan harka saboda yana bala'in sun nonuwa na kusa nonuwa na irin wannan cirko ɗin ne kuma a tsatsayi kawai gaya muku kan na gaya muku fa ba ku shawa saboda fa oga ne fa kawai shekaran gaya muku kawai oga fa sai kawai tarko na ya kama zuwa irin babban zuwa in nan fa ashe oga zai mu magana sai juya ya ga fa kaman bacci nake ya ga ido na rufe kuma gashi fa abubuwan fa sun fito waje in ga muku mutumin ku kan sai ya carge ga muku me zai faru next abin da zai faru ne sai na nuna gaban na tashi ya kira ni sai na tashi na nuna na nishi na turo kirji na ce baby me sai ya ce ba komai na kaman kina bacci ne gyara miki sit ne ki kwanta nace ya gyara mu wallahi ni zafi ma nake ji ce duk AC motar nace zafi nake ci kawai ga muku mutane na me zai yi kawai sai na sake na baje kafa na nuna ni fa bacci nake yi na nuna nan turo masa kirji na sannan na tura baki na yadda kawai idan ya gani dole fa ya zo fa harkar nan fa ya zo fa da kai shi in ga muku ashe mutumin ko yana tuki fa na kamar yadda na gaya muku fatar ko na ya kama zuwa saboda ashe mutumin ko fa yana tuki fa yana kallon kayan harka da ya ga go gaba jeji baya jeji babu yadda ya iya kawai sai da ji kawai mota ta sai an bude ido na ga ina muke kawai sai na ga mun tsaya ne ba mun dan shiga wani dan gonake haka cikin hanya sai na bude ido na ce ha mu iso Bauchin ne sai ce a no baby ba mu iso Bauchi ba baby don Allah ki zo na ce ka banya yanzu yace baby ina ka kawo mu nan baby baka tsoro ne yace a ina ai abubuwan da nake ji yanzu baby idan ba mun gama baka ba akwai matsala nace ka banya yace me yake faruwa yace yanzu ya nuna mu nace to shikenan bari zo ka nuna mu yazo kawai sai ce mun kin ga wayannan abubuwan su suka hana ni iya tuki domin haka yanzu da na zo da direba ta ina zan taba sai da nake so nace bai ba da zun da safe kafin mu taso fa kai yace ai kin san bana koshi da ke nace eh haka ne kamar da ni ma bana koshi da kai don haka yanzu ya kenan sai ce to ki bani so in sha kawai sai na fitar masa da abubuwa dama mutumiyar kuma kusa abin da take so kawai sai na fitar masa ya fara tsotson su yadda yake so baya ci gaba da shan su yadda yake so yana shashafa su ga muku mutumiyar ku fa sai ga na dau caji dawa mutumin ku fa ya san cewa fa ni na taso da abubuwan nan saboda ya san ni sarai kamar yadda ni ma na san shi sarai domin haka mun san juna babu batun boye kawai sai muka sake jiki muka fara bawa juna back to back kusan menene mutane da bari ba ku shawara ke kina mace idan kika ce zaki rika boye bukatun ki ga mijinki wallahi kina cikin matsala haka kai ma domin haka idan ku zo bukatuwa da juna ku sai ku zage jikin ku sosai ku ji dadin ku yadda ya kamata ba wai kawai ku zauna kuna nuna mutane cewa ku ba za ku yi sake jikin ku ji dadin kanku ba domin haka ku rika sake jiki yadda ya kamata domin idan ba ku sake jiki ba wannan dadin da ake ji ba za ku taba ji ba wannan fa shawara ce kyauta ba tare da kun bani kuɗi ba ku rika sake jiki sosai saboda idan baki bude da kyau ko kuma kin sake jiki da kyau ba za ki taba jin daɗin abun ba kai ma haka idan baka sake jiki ka nuna mata cewa ba za ka iya shiganta lungu da tsako ba za ku yi bai yadda kuke so domin haka wannan shawara ce kyauta menene ake ce ruwa ciki cokali ya bai shi mai hankali wanka ina ba da kun gane abin da nake gaya muku domin haka ku saka hankali sosai akan wayannan abubuwan da nake gaya muku saboda su ne the most important da wasu batun akan zamantakewar auratayya ina fatan kun gane sosai to ku rike abubuwan nan da nake gaya muku ku gane kuma ku rike su sosai ku saka su a cikin gurinku
shawara ce kyauta ba tare da kun tambaye ni ko kun min wannan ba. Domin haka gashi ku yi abubuwan da ya kamata. Domin haka ku gane, ku rike shi, ku saka su a cikin kwakwalwayen ku yadda zai zo muku ya muku amfani. Domin haka idan kika zo ba mu oga ki bashi da kyau, idan ka zo ba madan ga bata da kyau. Yauwa wannan shine ki sake jiki, nishi, ihu da sauransu. Abin da ya faru da ni da oga kenan wannan jejin din. Bayan mun gama fa ku zama ina yaji ni in gaya muku fa. Bari in gaya muku wani abun mamaki. Komawa vaccine muka yi daga bayan, komawa vaccine muka yi da yake gaskiya yana son goho sosai ni ma fa ina so saboda yana kai mun yadda nake so. Kawai muka koma, kawai ya bani to goho, ni ma na bashi yadda ya kamata, na sha masa, muka gama muka fita. Da muna da packs din ruwa a bayan mota mu, kawai muka fita muka dan duba guri. Na yi gadin sai yayi wanka, ni ma na yi gadi na yi wanka. Muka tsarkaka jikin mu sannan muka yi Allah, muka sake muka yi addu'a, muka shiga mota. Da Allah me ya fara mu wannan, me ya fara mu daɗi, me ya fi wannan abun daɗi ina gaya muku. To domin haka wallahi ku rike kanku sannan ku san me kuke yi. Idan har kuka ce ba za ku rika tsawala a kanku ba, haka za ku zo duniya ku mutu a banza, ba ku ji daɗin zamantakewar auratayen ku ba, kuma ka biya sadaki ba ka ji daɗi ba. Wannan fa ina gaya muku shawara ce tsakanin mata da miji. Sannan masu ɗaukan bidiyon mu sai suna posting a wani guri, ku ci gaba da ɗaukar mu bidiyon mu kuna posting a wani guri. To wallahi Allah ya isa, ba mu yafe muku ba. Kada ku manta, ni ta ku ya rajiya, ku kasance da ni, ku danna subscribe kana ku danna karar sanawa don samu sami shirye-shirye na da zanna daura. Bye bye, thank you so much.